To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa mai sauraro, kamar yadda kuka sani wannan fitaccen shirin fim wanda ake kira da suna Allura Cikin Ruwa, watan Mai Rabo Ka Ɗauka kenan. Duba da yadda wannan fim gaskiya yana ɗauke da wasu cakwakiya sosai wadda abin ya yi matuƙar rikita 'yan kallo gaba ɗaya. A yayin da dai gaskiya wannan fitaccen shirin fim mai suna Allura Cikin Ruwa kan yaɗa social media a yanzu haka. Duba da yadda an jima ana ɗaura shi a tashan Yakubu Muhammad a YouTube channel nasa. Kamar yadda a gaskiya 'yan kallo suke kan ci gaba da nuna farin cikinsu da godiya da yadda aka dawo wannan fitaccen shirin fim. Duba da yadda sun ga an canja salo kala-kala a cikin shirin fim nan, kamar wasu jaruman da ma babu su yanzu an shigo da su cikin wannan fitaccen shirin fim mai suna Allura Cikin Ruwa. A yayin da wasu suke kan jira da musu ga wane ne da fallasa da ya yi wa wannan fitaccen jaruman ciki. Sai gashi kuma ga sau lokaci guda Sarki Ali Nuhu ya fito da nuni da cewa wannan cikin ba na shege ba ne. To a yayin da dai gaskiya wannan fim duk da cewa ya kare a wannan gurin, duba da yadda 'yan kallo suka shiga damuwa, Allah ya kai su sati mai zuwa domin ganin wannan abubuwan da zai faru a wannan gwajin. To mai sauraro, kafin da mu sake muku wannan cikakkun rahotannin gaba ɗaya, dan Allah idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, za mu so da ku tsaya dan Allah domin ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Duba da yadda a gaskiya wannan fitaccen jarabta ko kuma in ce fitaccen jarabto kuma a cikin shirin fim nan, kamar dai gaskiya yake jarumi watan Yakubu Muhammad. Duba da yadda wannan fim kowa ya riga sani daga masana'antar nashi yake fita, amma dai an riga an sani da fim ne wadda masana'antar Kannywood ita take ɗaukan nauyin abubuwa da dama. Dukkanin wasu fitaccen fim da kan ka sake su dole shi an baka dama, shi kuma an tantance an kalli abubuwan da ka yi a ciki ya zamanto ƙayatattu tukunna a baka dama ka sake. Kamar yadda gaskiya wannan shirin fim ya fita yadda ake so. Duba da yadda kuma mai sauraro, dan Allah nan dai za ku dakace mu, dan dai wannan kuma shine farkon ziyartar mu, da mu so dai ku sa da mu ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode.